Sheikh Lawal Triumph ya bayyana cewa ba laifi ba ne 'ya'ya su nemi haƙƙinsu da ke wajen mahaifinsu a kotu. Wani babban rikicin shari'a da ya taso tsakanin wasu 'yan mata da mahaifinsu, wato attajirin ɗan kasuwan nan na Najeriya Muhammadu Indimi, ya sake jawo hankalin jama'a, musamman bayan da 'ya'yansa mata Amina da Zara Indimi suka garzaya kotu domin neman haƙƙinsu da suka ce suna da alaƙa da hannun jarin da suka mallaka a harkokin kasuwancin mahaifin nasu. Rahotanni sun bayyana cewa rikicin ya shafi rabon hannun jarin 'ya'yan a kamfanin Oriental Energy Resource da kuma kudaden ribar da suke kirarin ana bin su. An ce hannun jarin da suka mallaka ya ragu daga kaso 5 zuwa kusan kashi 63 cikin 100, lamarin da ya kai ga ɗaukar matakin shari'a. Wannan shari'a ta zama babban batu saboda ba wai iya rikicin kasuwanci kawai ba ne, domin ta shafi yara da mahaifinsu wanda ya kasance shugaban harkokin kasuwancin iyali. A yayin da ake ci gaba da tattaunawa akan wannan lamarin, Sheikh Lawal Triumph ya bayyana ra'ayinsa kan batun. Yana mai cewa ba sabon abu bane a tsarin musulunci mutum ya garzaya kotu domin neman haƙƙinsa, ko da kuwa wanda ake ƙara ɗin mahaifinsa ne ko ɗan uwansa. A cewar Sheikh Lawal, kai iyaye ko 'yan uwa kotu domin neman haƙƙi ba lallai ne ya zama tozarci ko rashin girmamawa ba, matuƙar manufar ita ce neman adalci ko warware matsala. Ya yi nuni da cewa a zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ma an samu mutane suna kai matsalolinsu gaban manzon Allah domin ya sasanta tsakaninsu, musamman idan aka samu saɓani tsakanin mutane. Sheikh Triumph ya ƙara da cewa kotu na daga cikin hanyoyin da ake bi wajen neman warware rikici cikin doka, kuma a wasu lokuta garzayawa kotu na iya taimakawa wajen hana rikicin ya ƙara girma. A fahimtarsa, idan 'yan uwa sun kasa cimma matsaya a tsakaninsu, neman mafita ta hanyar doka ba yana nufin sun daina girmama juna ba ne. Game da shari'a da ta shafi 'yan tagwayen Indimi, rahotanni sun nuna cewa batun ya ta'allaka ne kan rabon hannun jari da kuma kudaden riba da aka ce ana bin su daga kasuwancin da ke ƙarƙashin iyalin. Akwai rahoton cewa wata babbar kotun tarayya ta yanke hukuncin da ya amince da buƙatar Amina da Zara Indimi kan kudaden da suke cewa ana bin su, wanda adadinsa ya kai kusan dala miliyan 43.51. Sai dai an ci gaba da samun matakan ɗaukaka ƙara kan hukuncin. Rahoton baya-bayan nan ya kuma ce Muhammadu Indimi ya nemi shiga cikin ɗaukaka ƙarar da kamfanin ya yi, lamarin da ya ƙara mayar da rikicin cikin gidan na kasuwancin iyali zuwa wani babban batu na shari'a da ake sa ido a kai. Sai dai yana da muhimmanci a bambanta abinda kotu ta yanke da abinda kowanne bangaren ke kirari, domin kasancewar shari'a ba yana nufin cewa duk zargin da wani bangare ya yi an tabbatar da shi ba. Sheikh Lawal Triumph ya mayar da hankali ne kan muhimmancin neman adalci ta hanyar da doka ta tanada. Yana mai cewa idan rikici ya taso tsakanin 'yan uwa bai kamata a bari ya rikide zuwa gaba da husuma ba. A cewarsa, idan aka kasa cimma sulhu ta hanyar tattaunawa, akwai hanyoyin da doka za a bi domin warware matsalar cikin tsari. Wannan ra'ayin nasa ya sake buɗe muhawara kan yadda ya kamata iyalai su magance rikice-rikicen dukiya da kasuwanci, musamman idan mahaifi da 'ya'yansa ne abin ya shafa. Ku ci gaba da kasancewa tare da tashar Fagen Labarai domin samun sahihan labarai, ingantattun bayanai da rahotanni cikin gaggawa. Kada ku manta ku danna subscribe sannan ku kunna ƙararrawa domin kada ku rasa sabbin rahotanninmu.